ta sauya kamannina. Ashe so kamar baya canza kamanni, sai da nayi nazari na sanya ɗarawa wahayi ya kaloli. Ki duba rana da wata sama suka game da haske a manke, cikin zuciya ta ke ka zamo makulli. Tunani na guda ko da yaushe na ganki cikin gidana, hakan za ya sanya na daina maraici ga dalili. Kina jina amana ta sanya na yarda da ke, zo ta dama na mu zauna mu tsara dukan rayuwar mu. Rayuwar mu idan na zauna da niyyar na yau aiki ba na iyawa, ƙaunata ki ta mamaye min jikina kar da ki min budurci. Ashe so kamar da misa yake ba a yi masa wargi, idan ka rike da daraja sai ka guje wa kunci. Ina kuka hawaye suna ta zuba a idaniya, matsalolin so zafin ya wuce matsalar talauci. Dafin so yakan iya sa maka cuta a zuci, amma shi dafin kuna masu dai ya saka ka dinga kyarma. Ya masoya idan na kira ki ba ke ɗagawa, ni kuma ba ni bashin kiran ki dare da rana, domin ke ce mahaɗin jinina. Dukan jiyoyin jikina ba sa iya aiki domin sanyi, shi ke tsamani ke ce mahaɗin jikina. Ji saƙona da duk safiyar da ta zo ni zan kira ki, amma haka ɗin a ranki bisa ki ci tau saina. Ina son ki daure ki saka ni a ranki, kare ki sani ara na kowa ya dinka gudu. Ayya masoyiya ina son ki. Ina da yau za na zo na gaida dukan mahaifanki, domin su ne za su ban dama ki shigo gidana. Ki daina fushi domin kin ga so baya san takurawa, amma ni ba zan daina binki ba sai kin zo gidana. Kuma aure da ni za a ɗaura inda tsawo na kwana, waliyaina suna jaddada mani raina ya daina kuna. Zan so ki sani soyayya idan ba a uzuri wa juna ba za ta daɗe, balle a cimma dukan buri na zuci.